Ka tsaya ka kalli yadda wani bawan Allah ya samu adadin sefa na miliyan 80. Sefa ya samu na miliyan 80 kamar da kuke gani wannan bawan Allah. Suna zaune ne a gidan haya da shi da matan shi da iyayensa insha Allah rabi da mahaifinsa suna zaune a gidan haya kuma hakan ya saka aka zo aka masu wulaƙanci akan cewar za su tashi su bar gidan, to kuma sun ga cewar idan suka tashi babu inda za su, to kuma sai ya kasance yana bibiyar wannan shafi mai albarka na ɗan gatan Malam TV, to shine sai ya yi tunani da kyau sai ya ɗauki namba kuma ya zo ya mana magana a WhatsApp insha Allah rabi kamar da kuke gani. Shi ma wannan mutumin Libya ne, insha Allah rabi, to amma ɗan Nijar ne, can Libya neman kuɗi yake zuwa shi ma ɗin insha Allah rabi. Shi ne ya yi mana bayani akan malam a taimaka masa, na yi masa alƙawarin taimako insha Allah rabi, kuma na yi masa bayani akan dukkanin yadda abin da ya kamata dangane da mallakar wannan dukiya insha Allah rabi, wanda dai miliyan 100 dai ya nema, to amma miliyan 80 ce ta samu tunda bai cika turaren da za a sauke masa miliyan 100 ba nan take insha Allah rabi. To sai ya amfani da turare wanda zai fitar masa da adadin miliyan 80. Muka yi masa bayani akan turaren insha Allah rabi, sannan yi tagin ɗin ɗaki wanda babu kowa cikin sharri, wanda hakan muka gabatar masa da aikin, sannan kuma muka tura masa hadimi ya kai masa dukiyansa har cikin ɗakinsu inda yake kwana. Ɗakinsu na aka ajiye dukiyan cikin akwatu kamar da kuke gani cikin jaka. Kuma ya haska mana dukiya kuma ya mana bidiyon dukiya ta riga ta sauka, kuma ya fatan alkhairi, ya godiya ƙwarai da gaske. To duka babu abin da za mu ce da shi, shi ma ɗin sai dai masa fatan alkhairi. To mu ne muka fatan alkhairi masha Allah, duk da na san kana sauraron mu tun da kana bibiyar wannan gida mai albarka, to mu ne muka fatan alkhairi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Ghana, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran jama'an mabiyan mu na faɗin duniya. Idan yau aka fara kallon bidiyon mu a daure a yi subscribe sannan a danna alamar ƙararrawar sabbin suke samu asiri ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na ɗan gatan Malam TV. To za a ɗaukar namba a zo a mana magana a WhatsApp nan take.